Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron za mu kawo muku tarihin shahararren mawaƙin nan wato Umar M. Sharif. Umar shahararren mawaƙin Hausa sannan jarumi a masana'antar Kannywood wanda ya shahara a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Ya kasance ɗaya daga cikin Hausawan da suka fi shahara a faɗin duniya. An haifi jarumin ne a shekara ta 1989 a Kaduna, ƙaramar hukumar Igabi. Jarumin ya fara karatun Ƙur'an tun yana ƙarami a gida kafin ya shiga makarantar boko, wacce zuwa yanzu yake matakin digiri wanda yake yi a Kaduna State University KASU. Sannan ya fara waƙa ne ta dalilin wata yarinya da yake so amma ya kasa sanar mata har izuwa lokacin da ya yanke shawarar tunkararta amma sai bata fito ba, hakan ya sa ya tafi yana rera waƙa. Jarumin ya jima yana waƙa amma tauraronsa ya fara haskawa ne a 2007. Sannan ya yi waƙoƙi da dama a ɓangare daban-daban: soyayya, siyasa da waƙoƙin biki da suka haɗa da Jinin Jikina, Sarina, Girginsu, Ruwan Dare, Hafiz, Ciwon Idanuna, Arewa, Ciwon So, Mariya, Wa Zani Ba Kaina da sauransu. Sannan yanzu ya yi albums da dama kamar su Baƙo 2018, Tsuntuwa 2017, Masoya 2016, Kalaman Bakina 2017, Ni da Ke 2018, Babbar Yarinya 2017, Ku Yi Haƙuri 2017, Fati 2021, Zainabu Abu 2021. Sannan ya yi waƙoƙi da mawaƙa da dama kamar su Nura M Inuwa, Lilin Baba, Abdul Diwan, Breaker, Adam A Zango da sauransu. Sannan a kasancewarsa jarumi a masana'antar Kannywood ya fito a fina-finai da dama kamar su Mansur, Sarina, Mujadala, Hafiz, Mariya, Tsakaninmu, Ciwon Idanuna, Kar Ki Manta da Ni, Fati, Zainabu Abu. Kuma ya fito a fim ɗin Nas na Adam A Zango da sauransu. Amma mafi yawanci ya fito ne a fina-finan kamfanin FKD wanda mamallakin Ali Nuhu ne. Sannan shi ne mamallakin Sharif Studio wanda sun shirya fina-finai kamar su Zara, Jinin Jikina da dai sauransu. Kana ya fito a fina-finai da dama tare da jarumai da dama kamar su jarumi Ali Nuhu, jaruma Maryam Yahaya, jarumi Shamsu ɗan iya, jaruma Maryam But, jarumi Yakubu Muhammad, jarumi Ramadan But da dai sauransu. Jarumin ya sha karɓan kyautar karramawa da kyautar girmamawa da dama a faɗin duniya daga ƙungiyoyi da dama kamar su Kannywood Films Award, African Actors da dai sauransu. Jarumin kuma mawaƙi yana da mabiya a ƙasashe da dama a faɗin duniya, wanda a kullum burinsa bai wuce ya ga ya burge su ba. Sannan ya kasance yana da mabiya a shafukan sada zumunta da dama kuma yana da mabiya sama da 1.4 miliyan a shafinsa na Instagram. Umar M. Sharif yana da mata ɗaya, Maryam, da yara biyu, Aliyu da kuma Hafsat. Sannan ya kasance daga cikin manyan jaruman da suka ziyarci sassa daban-daban na duniya. Jarumin ya ziyarci ƙasashe da dama wadda suka haɗa da Saudi, Niger, Ghana, Cameroon, Chadi, Cote d'Ivoire da sauransu. Domin ƙarin bayani dangane da cikakken tarihin Umar M. Sharif, za ku iya samun a Top Hausa TV 24.